zagi ga Abdul Kafi ashe zuma magana ta dan baka na zuwa daga yau ta haɓaka na ce mu gaya musu sabon labari ashe zama kama take da guda bakan gizo shi ne yake shanye ruwa ashe zuma kama take yi da runa malam ita dai zama kama take da guda bakan gizo kuma shi yake shanye ruwa na gaya muku labarin ya fara tun da dare ya tsala domin kuwa kalma mai zafi ta zarce bugun bulala daga daren jiya an yi ruwa su bakan yi zana shaharar barci yarda da Allah shi ke komai kar da mu yarda da bokanci nema abin baka sai ka aje da ka nema gun wani ƙauyanci dama shi ne kayan kura karya itace sai giwa ba sauri muke ba sai yin margudun fama mai goya isa guri dole a ɗauke tabarma ne nazari akan samu ya fi zubarwa mai nema kar da marai na jariri sannu da sannu ke girma ban yau habaici ba ni ban zaki kowa ba isa a yaki ina gode wata mara mai baiwa bakan gizo mara gaskiya a cikin idansa za ka gani in ka jike gudu sai ka kira masa sabudun mu gani na bakar dama za ke cikin dawa ya sa da zuwa da damuna na san sama ke zuba da ruwa na zaune bai da dare ba ni ba zan yi alfahari ba tiyata sai likitoci shi ko malan sai dai duba da sannu ana tafiya sai dai a daɗe ba je ba yau mai keke ya wuce jirgi zance na bai duba Abdul Kafinal da isa a yage mun yau sansani a musu bureka kullum da rana shi muke haduwa mai dakan daka sheka daka duk sanari sauki na nan riga ka nima zarkan da amana shi kenan babu kwaran kwasa ba wani tarnatsan na tunanin faɗa kenan kyautar Allah shi zai makan ba shi wani bayanan to na gode ya Allah kai ka zana asalin nan dan na shaida barewa da kai ka ba a taruwa Allah ayyakai yayi komai da lokaci na sanye fada mana ta gani kana baka cinye rabanka ka koma bibiyar na wani Allah ke rabawa yana ba kowa da kata ka gani kowa za ya samu an hada an cire rauni to hada fakara hikima gome jiki da jini na jin ku kuna ce na bazani na bayyanci ba yawa na gode ashe zama kama take da guda bakan gizo shi ne yake shanye ruwa